ni wallahi yau sai sakwata dan dauna sakwata take wallahi ya biro to wannan kwa sakwatan aje la take kadare ta fi sakwatan mu ta shaga zata mun nan kwanna mun ku tarshe ga mu ke su gurin zo mai kima a sakwato kai gumna
cine bine mă gana na mutare șagari de muzama de mi de ia mi de oana o aia fi to mai da be mutare șagari mă naso gabat ia nyamre de coa Shaka zaban muktasha gari shine da zama bincike tan dukkan jama'an Sokoto kar ku bari a ba ku a baya ku taimake mu wajen yakin sheda ma jama'a wanda ba su sani ba domin muktasha gari shi zai farfado mana da rayuwar jihar Sokoto to ina kuma ga ce shike mulkin jihar Sokoto lalle zamu ji dadi samun dadi ya samu Sokoto sai muktasha gari